ina mai gidanku. Kai ni baka san waye bane, ka zo da wata shege fuska kuyat da wani shegen gemu waje latsatso. Kai! Subhanallahi. In ya zo ka gaya masa Alhaji Adamu ya zo, lalle ya neme ni ko ta waya ne, ka ji ko? La ahe mayu ne uban mutum ma da Allah ga shege ma da zai wata magana. Dan waye kai banza ma gara fo fan dabobi think ya kawai dabba ka da mana dabba ta kana koran dabobi ne suke cin fula. Da ka gano. Ni ba da na isa. Haba oga. Dan uwarka. Cansa. Oh, easy. Bai da imani ɗan yanzu kan. Kai. Allah ya muku abin da kuka yi mun. Ta'an jamani. Me aka da wannan mutane? Haba. Ni ban yau na ga ifritu. Kamar su ɗaya ba maraba. Ta'an jamani. Kai ko na taɓa ganin ifritu. Na taɓa ganin su lokacin na ƙauye. Na je roren gida na taɓa ganin shi. Na taɓa ganin shi. Ifritin? A zalimai. Da sun sa jiki na ya laushi. Wai abokina, wayannan mutanen wa suke zuwa nema ne a nan gida? Wallahi kaga mutumin nan ya kai sati daya kullun sai ya zo neman alhaji. Wannan mutumin ba shi da imani. Ba ka san shi ba? Ai wannan mutumin sharrinsa ya fi sharrin bakin maciji. Ka san shi ne? Waye bai san Alhaji Alawu ba? Ai wannan kashe mutum a gurin shi kamar kashe kiyashi ne. To Allah raba mu da shi. Ai kawai addu'a kenan.